Mu 'yan Nijar da kuma ƙungiyar AES ba za mu hana 'yan Afirka biza ba. In ji ƙungiyar AES a taro da aka yi jiya, inda shugaban ƙasar wato Nijar Abdurrahman Chani ya yi bayani dalla-dalla a kan su ƙungiyar Nijar da kuma ƙungiyar AES ba za su hana kowane ɗan Afirka hana shi ya shigo cikin garinsa ba. Ba wai sai mutum ya je ya yi biza ba zai iya shigowa cikin Nijar ko kuma Mali ko kuma Burkina Faso. A inda suka sanar da wannan ƙuduri nasu a yanzu wanda suka gabatar. Kuma a yau ne za mu saurari zaman ECOWAS akan martanin da AES ta tura wa ECOWAS akan su dai suna nan akan batunsu sun fice daga ECOWAS, ba ruwansu da ECOWAS, duk ma abin da za su je su yi. So muna ta dako mu ji yanzu yaya abubuwan yake. A labarinmu na yau kun ji a inda muke cewa ƙungiyar AES da kuma Nijar wadda ta haɗa da Mali da kuma Burkina Faso sun fitar da wata sabuwar sanarwa a inda suka yi bayani akan duk wanda zai shigo garinsu in dai a Afirka yake ba sai ya yi biza ba. Ba za su rufe bodojinsu ba. Zai iya shigowa ya yi cinikayya ko kuma ya yi wasu abubuwa na ci gaban ƙasa. So ku yi mana share, ku danna mana like, ku gaya mana menene ra'ayinku a comment section akan wannan ƙuduri na kuma ƙungiyar AES a yanzu.